An waye gari da sabon rikici a masarautar mai martaba sarki Aba Khaled. Rikicin da ya sake ɗaukar sabon salo ne. Bayan naɗin da aka yi wa mai martaba sarki Aba Khaled, shugaban makaryata na jamhuriyar Nijar, yanzu kuma ya fito da zancen cewa zai kai karar shugaban 'yan soki burutsu wato Dr. Buba Alhaji Atasa. Sarkin ƙaryar ya ƙara shaida mana cewa shi baya ƙarya sai dai ya faɗi ba daidai ba, saboda haka ya ce in kunne ya ji jiki ya tsira. Mai martaba sarki Aba Khaled ya ƙara bayyana mana cewa zai kai ƙara ne domin a bi mishi haƙƙin shi sakamakon ƙaƙaba mishi ƙarya da aka yi. Mai martaba sarki Aba Khaled ya ƙara bayyana mana cewa ba gaskiya ba ce a bar biɗa ga shari'a, sai dai kawai ka nemo sa'a, saboda haka ina fatan kun gane bayanin. Mun shigar da ƙara a gaban hukuma akan wannan ɗan uwa wanda ya ɓata mini suna bisa TikTok, wanda ni ban san shi ba ma ban taɓa ganin shi ba, wanda ake cima Bube Atasa. Mun shigar da ƙara. Bube, idan kana ji na, ka san ni ban san ka ba, ko lamba ka ba ni da. An tambaye ni lamba na ce ni ban da lamba shi, ban taɓa ganin ka. Za ku ji cewa Dr. Bube Atasa, wanda aka fi sani da shugaban 'yan soki burutsu, ya mai da martanin cewa idan ba ƙarya ba ce to za mu haɗu a kotu, alƙali zai tantance gaskiya da kuma montage. Na shigo nan life ne kawai wani abu ya faru kan mutane su ce mini ni ba mutumin kwarai bane. Ina ga mutane ba abin da zai fara sarki sai iko Allah. Masana harkar shari'a sun ce wannan shari'a za ta zama ta farko a duniya, inda kowa zai je kotu da gaskiyar aljihu. Wasu na hasashen cewa idan sarki Aba Khaled ya yi nasara a wannan shari'a to za a bashi lambar yabo ta gaskiya mai lankwashewa. Idan kuma Dr. Bube Atasa, shugaban 'yan soki burutsu, ya yi nasara a wannan shari'ar to za a ƙara masa sarauta a matsayin sarkin fallasa da tonan siriri. Koya wannan shari'ar za ta kaya? Ku biyo ni shutar shugaba uban gwamnati, ɗan jarida marar albashi, matakaicin zango, da'irar birnin Yamai da kewaye. Yi amfani da wannan damar domin na isar da sako ga wani bawan Allah wanda ake ce ma Alhaji Salifu Madafa da ke zaune a ƙasar Burkina Faso. Na waye gari ya turo min sako ta hanyar wato mai nita. Ina godiya sosai, Allah Ubangiji ya bar dankon soyayya. Ka taimaki shuta shugaba uban gwamnati, ɗan jarida marar albashi.